kunnan kashi, kunnan kashi, mai kunnan kashi. Mai kunnan kashi, mai kunnan kashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Kunnan kashi baya jin magana, baya jin magana, mai kunnan kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi ɗan yare ina kowa, rayuwa ta yi masa mando zai zagi kowa. Mai kunnan kashi kai ne, mai kunnan kashi shi ne. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnan kashi, me kunnan kashi, me kunnan kashi. Na ce to. Kaji ko? Yaya baba ne fa. Ke fita daga harkata. Ki kare shiga harkata. Me kike nufi da to? Me kike nufi da to? Ita kuma ke da kike wannan maganar me kike da bakin cewa? Bakin cikin ki ne fa ya kashe mahaifiyata. Me za ki gaya min? Me za a gaya min a rayuwa? Kai? Me kike nufi eh? Kamayya. Me kike nufi? Kamayya. Kai. Ah! La. Ranar sai da kamare. Mai kunnan kashi. Ha'ila illallah Muhammad. Zai sai da masallaci. Ina da faɗin iska ne. Ka gani ko? Maganar kowa, duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Nan sayan da ne da shi. Wallahi ba zan kyara. Ai na gaya ma wata ranar kada ke shira ma zai to ga irin ta nan. Haba, ya isa? Ai wallahi bai isa ba. Ni na san mahaifinsa ba haka yake ba. Duk zuri'an mu ba mai hali irin wannan. Amma yaron nan ina samu wannan hali nasa. Yanzu abin da za a yi tun da duk mun bullo masa ta nan yaƙi. Na kuɗin zan kawo masa. Yawwa ya gansu ba? Kuɗin kuru-kuru ajiye masa su miliyan 5 ga su. Wataƙila in ya gansu ba zai yi musu ba, amma fa da sharadi. Sai dai idan ka bashi a yi yarjejeniya kar ya cinye kuɗin ya dawo kuma kan masallacin. Dan ba kai ne da shi ba kaman goyon goro. Kuma haka ne fa. Kuma haka ne. Kuma da yake maganar uwarsa ni da na zauna da uwarsa lafiya ni na kashe ta. Kwananta da ya kare ko ni Allah ya kira ni dole in amsa kira. Me na mata? To. Yarjejeniya. Amma dai zan san yadda zan yi. Haka ne Alhaji kai hakuri. Kai hakuri. Ko ƙara hakuri da shi. Ba da ƙara hakuri da shi. Allah ya shi. Allah ya kyauta. Amin. Allah ya tsare. To madalla sai an jima. Ai wannan yaron kin ga ba mutunci ne da shi ba kunya ba. Kin ga yanda yayi wa kanin uban ko? Ni har tsoron mu'amala da shi nake wallahi. Cikin gidan na yaro ya kace in yayi moda da sarki? Me kunnan kashi. Bari in gaya miki tabawa. Duk ranar da kika ƙara shiga harkata, ina tabbatar miki your amendment and peace and order and this down. Yadda bakin cikinki ya kashe mahaifiyata, biki isa bakin cikinki ya kashe ni ba. Ke kina da bakin magana da ake cewa kishiyar uwa ce. In ta so Allah ba, in ta ji tsoron Allah uwa ce. In ta ki Allah kuma ta muzanta wa uwarka kaga ta zama Me za ki gayan? Tun ina yaro tarihi ya nuna dinnan ɗina ya sale. A ruwan zafi kika sale. Na sale nan ɗina daga ruwan zafi ne. Me za ki gaya mun? Wuta kin sha ɗona mun a baki kan na zama mutum. Shine aka zo aka haɗa kai ana wani shawarwari kan na sai da masallaci. To hanani duk garin nan ba wanda ba zan zauna da shi akan sai da masallaci ba. A shirye nake da duk wanda za mu zauna. Gado na ne haƙƙina ne. Ka gama? Ni addu'a zan maka Allah ya sauwaki. Ni ba zan biye maka ba saboda baka da cikakkiyar natsuwa a jikinka. Ke kina da ita? Ni ina da ita. Ina take?
ina take zan biya maka ne mu zama duk mahaukata mahaukaci ne ne kwarai hauka duniya za ta yi maka ko ba hauka ba hauka ya kai haƙuri ina gaya miki ki saurara kuma sai ke tunda mijinki an haɗa kai da shi an yi gware sai an cutar da ni da haƙina to ina tabbatar miki aurenki ya kusa mutuwa muris kamar yaya gidan ta zan je in kwana in na je yau na kwana gobe na je na kwana mijinta zai gaji ya sake ta tunda ta fi ƙaunar mijinta da ƴan uwanta na je wai mijinta yana faɗin magana ko ta goyi da bayana ta goyi da bayansa ita ga ƴar daɗi miji tabdija to ko a garin maguza ban taba jin irin wannan ba inda wa zai je gidan ƙanwarsa ikwana maguza duniya za ta yi ba garin maguza an daina irin wannan idan na je gidanta na kwanta sai a yi mun abin da za a yi daurin goro kin ji irin haukar ko daurin goro kin ji irin ta ko sai maka wannan gaba gaba sai mun kai shi gidan mai mai saboda ya riga ya haukace gaba daya to ko a garin maguza na taba jin inda kani ya je gidan mahaifa da matarwa wallahi ko a garin maguza an daina yayin wannan kunnan kashi mai kunnan kashi hajiya aka ce da haƙuri hajiya alhamdulillah ya kuma jikin alhaji take da sauƙi wallahi hajiya kin ga ba dama in fita saboda ta kaban nan ba don haka ba da na je na dubo shi gaskiya to ya kuka ji da wannan yaro ai yaron nan abin nasa ni ban san wani iri ba ne ai cewa duk wasu malamai da suke cikin garin nan daidai yake da ya mukabala da su akan maganar sai da masallacin nan ba abin da ba a gaya masa ba amma ya ce ina a shirye yake da ya zauna da kowa bai cire kowa hula ba wannan yaro wai me yake damunsa bala'i ne masifa ne tijara ne duk na rasa me yake damun yaron ko shaye-shaye yake ai tuburan yi zama nan da ya mangaje kanin uban anan gurin baki gani ba da kyar alhaji ya yunkula ya tashi babban magana amma muke da nagana a gidan nan mai kunnan kashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa duniya ta dama kana ciki ban sani ba ke hasiya duk maganganun da kuke ina ji ina jin ku ke ta ba barin gaya miki duk maganganun da kuke tattaunawa kunne na ya ji tunda na ji da harshe na da haƙori an gwabzu na san cewa cin nama na ɗanye ake waye da kai ban ji ba ne ƙarya za a yi miki kin fa takura wa fa rayuwata fa yadda kike takama mahaifina ya auro ki a cikin gidan nan haka ni ma kuma mahaifina ya fitar da ni daga tsatsansa in gaya miki yau ba wani kafulle da za a yi min a cikin gidan nan ko a nuna min wani iyayi barin gaya miki gaskiya kwatance baya yi wa mage ragama sai ga idan ta gane baduku yau barin gaya muku ba haka nake sasakai ba saboda dan baiwa ne ni ran suna na ma na sani aka rika kada mun mandiri ana kallamu dan renin hankali ko akwai wata magana ne kike hararata ai na san ba wani abun kunya bane ku zagen a zage ni wani abu ne ni na saba ni kin ga zagi ba zai mun komai ba duka ba zai mun komai ba kuma duk abun mutum ni ba zai dame ni ba duk kudin ka bai dame ni ba in ka bani shikenan in baka bani ba shikenan yauwa Allah ya kwace neman kowa a sake sabon nema me kunnan kashi yawa ka abinda Allah ya washi su kare a sake sabon nema duniya ta bi da kai duniya ta bi da kai me kunnan kashi baya jin magana haka kike fama da wannan ba ai ga kin kuma wata magana ma ke ki zai dan to ba nan yace mai alhajin ba wallahi ilaihi raji'un kin da gani kaddara da ta sami bori a cikin gidan nan namiji zai tabara
ba mace ba. A haka zaki zama. To ba shi ne ce sai Alhaji ya ji sauki a canza min gida ba? A dole ne. Na dalili wannan tsari. Wannan ai dai mu tashi mu ga gawaiki. Wallahi tallahi zai rinda. Dan wannan zai iya aikata komai. Kunnan kashi mai kunnan kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, ga raini ya raina. Salamu alaikum. Salamu alaikum kaka. Alaikum salamu. Yan albarka yanki. Yau ziyarar yau gidana ta dira kenan. Baba da kaka da ziyarar ma kuma da korafi. Korafi kuma? Wai yaron nan Usman har rashin kunyan nashi ya kai? Ya ce zai yi wa babanmu rashin kunya daga karkasai da masallaci? Wai ya daga masallacin Juma'a zai siyar, babanmu ya ce ko nawa ne zai bashi kuɗi, amma yaron nan ya mishi rashin kunya ƙarshe dan takaita miki zance ya zuge mai kafaɗa jakin da ka da babanmu. Wannan wani irin rashin hankali ne, mun fi shi rashin hankali wallahi. Usman din? Shi fa. To yanzu fi sabilillahi kaka tsakani da Allah har Usman yayi karfin da tsaurin idan da har zai ce zai kokawa da baba ya masa illa, mu kuma muna raye muna kallo mu kyale. Ai wallahi ba za mu bari ba. Ai wannan ba laifin ma Usman ba ne, laifin ku ne. Me yasa tunda aka fara turka ba ku zo ku kun gaya mun ba, ni in dau mataki kuma ne maganin abun ba. Amma ka kyale shi da ni da shi ne. Wallahi ba zai bata mana iri ba ya ɗauki masallaci ya saka a kasuwa isayar ba. Wai tsaya ma tukuna da baban da shi baban nashi da ya mutu yake so ya sai da masallaci. Ba iko na bane, ni na haife su. Amma zan maganin sa. Wallahi ku jira ni. Dan ba dan ita ba da mun yi maganin sa. Ni fa har yanzu ina nan wallahi ba zan kyale shi ba. Dan Allah ka bar magana mu je. Mu je. Sai ga inda ake nuna mashi karfa wallahi bai isa ba. Shi din banza shi din wobi shi ya yi ma. Bari a rufe ni. Mu je. Mu je. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnan kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ya rina kowa. Rayuwa ta yi masa daɗi, zai zagi Kin dai gani da idan ki. Kin dai gani. Yanzu kai da ba ka da hankali na zo gidan ban same ka ba. Kamar ya kin zo baki same ni ba. Ni fa kun ga irin waɗannan abubuwan da ake min na tsiye na kiyayya na rashin mutunci shine ba na son sa. Me yake damun ka haka? Yanzu kai har abada kenan watan hankali ya kaura daga gurin ka ko? A'a da kika ce min ina da hankali. Baka da shi ai. To ana ake siyarwa in je in siya. Shi hankalin. Ni ba na haifi ubanka. In ke kika haifi babana, ni kin haifan ne? In kin haifan ga ya duniya yi mun gori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na kasa gane muku wannan rashin kaunar da ake min. Kowa kina yake saboda bani da shi. Wancan yayi mun wancan yi min an zo an ɗebo yara ƙanana za su zo su yi min rashin. Ka kai mun magana. Wallahi kar kai mun magana. Yanzu bawan Allah nan ya kwanta ya mutu ya gina. Muna maka ba mu da hankali, mun fi ka rashin hankali. Wallahi mu ma mahaukata ne daidai gwargwado bari. Dan ana kyale ka? Kai bari gaya maka ke. Kan ka ƙara nuna mana yatsa. Idan ka sake nuna mishi yatsa, ni ba a nuna min yatsa. Idan ka nuna min yatsa sai na karya yatsan na sa a baki na cinye na tobar da kacin. Ashe mai ya ce ke kenan. Ai gado na yi. Na fi ku rashin mutunci. Bari gaya ma. Kai saboda na ga ka ci kai wallahi ka ci kwai. Duk rashin mutuncinka ka taba zuwa tsakiyar gwado. Daga ma kafa ake yi. To zan ɗauko rigar hauka zan sa ta. Idan ka cika kai cikakken mahaukaci ne. Ka cire mushi ta. Dan girman Allah ka cire mun. Dan girman Allah abin da nake so da kai so nake yanzu. Dan Allah ka saki gaye din. Ni zan cina ka ni in saki na kai ka cinawa. Kashin? Kai ni da kai kowa ya ci kashi. To mu je mu ci man ka fara yi. Kai ni ka cina ka zan cinawa. To mu je ni. Kai dan girman Allah mi din. Mu zo mu yi shi.
Ni kunnan kashi. bari in gaya ma a cikin hauka na yau zan tafi da babur ɗin. Kai ka isa ka Allah sai na tafi da shi. Ka isa. Allah sai na tafi da shi. Ba za cika ba. Na kina cika. To ba ta hana ba. Buga mai anti. Anti. Ke ta ɗaya anti. Buga mai anti. Za ka da keta ne? Za ka da keta ne? Za ka da keta ne? Inna. Za ka da keta ne? Za ka da keta ne? Za ka da keta ne? Kunnan kashi kunnan kashi. Za ka da keta ne? Wallahi yana cije. Kashi kunnan kashi. Agu. Ya ce cije ni. Inna. Ba ba ka shi. Na ce ka aje babur. An cije ka da mace. Ta fada miki kai inna. Bari. Inna ki ban nan bai. Na gaya mashi bai ji ba kuma ba za ku ji ba. Za mu ji. Mun fika hauka. Ki darajar ta. Da sai na fasa maka kai dai duza. Kunnan kashi. Kuma je. Ai mun fika hauka. Ku da rashin hankali me kuka isa ku yi mun? Aikin banza aikin bar in ji dusa. Mahaukaci. Ƙarya kake yi. Kai da gafara can. Sha. Kunnan kashi. Kunnan kashi. Mai kunnan. Na karya. Ai ni ba na bulitin. Ba na mai. Tararre. Ba yadda ma'aikatai ka biya na mai ba. Ba na mai. Al'umma ba girmamawa. Mai kunnan kashi. Kunnan kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kowa ya shiga uku a nan unguwar yau. Sai na haɗa gobara a nan unguwar. Duk gidan da aka ya kama ni ne. Sai na tada hankalin duk wanda yake cikin unguwar nan. Tunda an zo an min rashin mutunci har kofar gida. Ba wanda ya taimake ni. To zan haddasa gobara. Zan zo in zama ɗan rigima ɗan tawaye. In kona gida in kona mota. Na shiga ƙungiyar 'yan kowa ya rasa. Ƙungiyar kowa ya rasa. Kowa sai ya rasa. Duk wanda ya fi ni arziki sai neman asara. Yawa Mai kunnan kashi. Kowa ya iya rage. Ba ki ga abin da ya miki ba. Ai duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Har zai gwada mana hauka. Bai san mu mun fi shi hauka ba. Mu mun fi shi hauka. Kunnan kashi. Mai kunnan kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnan kashi. Kunnan kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Mai kunnan kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kai. Mai kunnen kashi. Mai kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Kunnen kashi. Mai kunnen kashi. Sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Mai kunnen kashi. Baya jin magana. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi. Ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando. Zai zagi kowa. Mai kunnen kashi. Kai ne mai kunnen kashi. Shi ne duniya za ta yi maka dauri.